Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Awal Garba. To, ‘yan uwa zan yi muku wani bayani ne game da waɗanda suke neman wani taimako ga kamar misali na gaba da su, ko wani yayanka ko wani ɗan siyasa ko wani baba ko wani dai babban mutum, walau ɗan siyasa ne shi ko basarake ne shi ko ma'aikacin gwamnati ne shi, kake neman wani aiki a hannunsa ko kake neman ya taimake ka da wani abu, sai yake ta jujjuya ka, yake kwana yake hanya ya ƙi ya tsaya ya karɓi wannan magana da ka kawo don ya taimake ka da ita, ko ba haka ba? To abu ɗaya za ka yi, don Allah don annabi ka je ka duk yadda za a yi ka nemo waɗannan abubuwa. Wannan fata ce ta gwiwar raƙumi. Duk mutumin da ake so a dukar da shi a ƙasa aka haɗa shi da gwiwar raƙumi ta gama. Kowanne mutum ne, sai dai in baya jan numfashi. Amma in dai yana jan numfashi kake so ka sunkuyar da shi zuwa ƙasa don yin wani aiki, to ka haɗa shi da wannan, to da izinin Allah wannan bukata ta biya ta gama. Wannan ƙashinsa ne, ƙashin raƙumin ne wannan, ƙashin raƙumin ne wannan kuma fatar gwiwarsa. To idan ka yanki wannan ƙashin kaɗan, ka yanki fatar gwiwar raƙumi kaɗan, sai ka samo wannan itace da ake kiransa kaucin ƙasa. Kaucin ƙasa sunan shi kenan. Idan ka je gurin 'yan ganye za su haɗa maka irin wannan abubuwa ɗin guda uku, su uku ne. Kaucin ƙasa, fatar gwiwar raƙumi, fatar ƙashin raƙumin komai ƙanƙanta shi kuma ko na ina ne zai yi. To sai ka ɗauki takarda ka rubuta sunan mutumin, ba rubutun komai za ka yi ba, zallan sunansa za ka rubuta. Sai ka haɗa waɗannan abubuwan guda uku, sai ka saka su, ka ninke su, kai laya da su, ka nannaɗe. Idan kai laya da su ka nannaɗe, shikenan sai ka taho bakin titi. Idan ka zo bakin titi kaga kana tsallake daga nan gabar, in titin garin ku ya kudu da arewa ne, to in yayi gabar da yamma ne, to ya zama dai kana nan tsallaken. Sai ka rufe ido, inda da dare ma kaga zaka yi, inda rana kaga zaka yi, duka wannan falilahi alhamdu. Sai ka je bakin titi ka ce, ya Allah, wane nake bukatar ya kira ni da kansa, ya Allah ya bani abu kaza kyauta ba bashi ba. Wannan ba na karɓar bashi bane ba, wannan ba bashi zaka karɓa ba, na kyauta ne. In aiki kake so ya taimake ka da shi, ko ya hanya a baka, ka sa shi dai abun, shi kawai sa shi za a yi, bai shirya ba za a sake yi shi. Ka ce, ya Allah, wane nake so ya taimake ni da aiki, ko wane nake so ya kira ni da kansa ya ɗauki kuɗi na jari ya bani, ko mace ce ko namiji ne. Sai ka rufe idonka. Idan ka rufe ido, sai ka ɗauki ita wannan layar, sai ka cilla ta, amma ka tabbatar da ta tsallake wannan titin. In ma ba titi a garinku, ya zama babbar hanya dai ta shiga garin kuɗin, a kanta za ka yi wannan. Babbar hanya za ka samu ka aikata wannan aiki da na gaya maka. Da izinin Allahu, mutumin in dai yana jan numfashi, to sai ya neme ka, ya maka bayani kan wannan abu da kai roƙi Allah sa wane ma shi. Allah ne zai umarce shi ya sa shi ya ji a duniya ba abin da yake so illa iyaye mawana abu kaza. Idan ba za ka iya haɗawa da kanka ba, ka nemi almajirai, 'yan uwana waɗanda suke kusa da kai, ka kunna musu wannan bidiyo ɗin su ji abin da na faɗa, sai ka hirya da su, sai su aikata maka shi a aikace. Wannan na faɗa ne albarkacin darajar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, a yi lakin, a yi comment namu, sannan kuma a yi followers namu. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa irin waɗannan abubuwa daban-daban waɗanda za mu taru mu amfane su ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Bisalam.